Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu nuna muku yadda za ku mai da wayar Android ɗinku ta zama tamkar iPhone. Za ka ga mutum yana amfani da Android operating system, ya fi son sa saboda yana ga ya fi masa sauki, amma yana so ya riga ya saba da iPhone, komai nashi zai gani kai tsaye a cikin simple. To insha Allah za mu nuna muku yadda za ku mai da wayarku daga Android ta zama tamkar iPhone. Abinda za ku yi shine, farko za ku zo ku shiga Google Store. Idan kuka latsa kamar haka, sai ku shiga searching kamar haka, sai ku sa iOS. Kuna sa iOS sai ku sa launcher. Kuna sa iOS launcher, iOS launcher ga ta nan ta fito a sama ma, sai ku dan latsa kamar haka. Kuna latsa ta, launcher ta farko da ta fito ta sama sai ku latsa ta, sai ku je ku yi downloading ɗinta kamar haka. Kuna yin downloading, gashi nan ta tafi, za ta yi downloading kamar yadda kuke gani. Yauwa, na kamar yadda kuke gani yanzu kun ga ya gama downloading wannan application din namu. Idan kuka gama, idan ya gama kamar haka, sai kawai ku danna open, sai ku bude shi kamar haka. Idan kuka bude shi kamar haka, zai tambaye ka ya ce ka danna allow ko deny, sai ka danna na farko din wanda yake allow, sai ka danna wannan, sai ka danna na tsakiyar nan. Idan ka danna sai ka kuma danna allow. Shikenan, kana sawa yanzu kun ga ya bude haka. Yauwa, tunda ya bude haka, idan kuka danna back za ku komo abu, zai nuna ma option da launcher da kake amfani da launcher da kake amfani da ita ta da ta yanzu, sai ka zaɓi wadda za ka yi. Kana danna wannan launcher, shikenan, kun gani yanzu kun ga komai da komai na wayata ya koma tamkar na iPhone. Kun ga browser ɗina ta koma kamar Safari, sannan kun gani duk application ɗin kun gani. To yadda mutum zai yi, duk sanda zaka danna home, zaka ga yana nuna ma wannan question ɗin. Idan kana so, idan ta nan kai tsaye ne, sai ka danna always. Kana danna always, in ka danna home za ka yi back, ko da yaushe za ka gani wayarka baka da matsala. Ko da yaushe za ka ga komai naka is okay, yana tafiya normal yadda kake so. Yauwa, za ka ga ta koma kai tsaye kamar iPhone. Duk abin da ka sani a iOS, in ka duba za ka gan shi ga weather, ga kuma suggestion na application wanda kai amfani da su, ga favorite call ɗinka, komai gashi nan dai. Za ku gani hatta camera icon ya koma irin na Apple, komai da komai dai za ku gani is very smooth, ba wani matsala. Yauwa, sannan kuma wasu ba iya yiwuwa ta kai tsaye idan sun shiga home page ya kasance ya koma haka. To idan ka samu kanka a irin wannan matsalar yaƙi, sai ka shigo cikin setting na wayarka, sai ka sa app. Idan ka sa app, za ka gurin da aka sa application. Idan ka shiga gurin app a wayarka, ko kuma kai swapping ƙasa, kana tafiya kun gani inda aka sa app a wannan wayar, so sai ka danna wa'annan digan guda uku. Dan ka danna su, za ka ga an sama default a app, sai ka shige su. Kana shiga kamar haka, za ga an sama home launcher, za ga an sama home app, sai ka selecting. In ka shiga, idan ka danna nan
zai koma ainihin usulin lanta ɗina ta da wadda nake amfani da ita. Idan kuma na koma setting na zaɓi iOS ta Apple, shikenan ta dawo Apple. To wannan shine yadda ake yi da iPhone, ake komawa wayar ka za ta koma iPhone daga Android kuma cikin sauƙi. Na gode, ina roƙon da ku subscribe da channel ɗina. Na gode, ku kasance da Usman Fasaha ko da yaushe, domin za mu dinga kawo muku bidiyoyi masu matuƙar amfani wanda za ku yi matuƙar jin daɗinsu. Na gode, naku Usman Fasaha a ko da yaushe. Kada ku manta ku subscribe da channel ɗina, sannan ku share ɗin wannan bidiyon zuwa ga 'yan uwa domin su ma su ƙaru. Na gode, ku huta lafiya.